Yawa, assalamu alaikum. Al'ummar Nijar ana muku fata alheri. Da Allah da annabi al'ummar Nijar ku rinka ci gaba da alkunutun nan, saboda alkunutun nan billahi allazi la ilaha illa huwa yana aiki. Ku diba wanga bawan Allah. Sun shigo cikin taro suna saye da kayan mata. Sun aza babu wanda zai ganin su. Ba su san da cewa wanda Allah ya riga ya daga shi sama ya daga shi. Ba su san da cewa babu mai yin komi da komi sai Allah. Sun mance da wannan da yake babu imani cikin zukatansu, ba su yarda da wa'annan abubuwan da Allah ya gai ba. Mallamai ku ci gaba da yin alkunutun yana aiki, wallahi yana aiki. Ku diba wanga dai bawan Allah da Allah ya tashi tona mai asiri, hijabi irin na mata da yake sayar da shi ma ya bambaro shi har kusan kunnuwan shi. Allah ya nuna ma al'umma gashi nan karara. Allah na tuba na ruwan Allah. Karnukan farauta na Faransa, billahi allazi la ilaha illa huwa, komi ba za ku iya ba sai abin da Allah ya so. Kuma Nijar Allah ya riga ya daga ta sama, sai abin da Allah ya so zai yi da Nijar. Da ku da karnuka naku wa'anda kuke ba kudi kuna so su aikata muku abin da kuke so, Allah yana sama, yana kallon komi da komi. Kuma General Abdurrahman Chani da al'ummar Nijar suna tare da Allah. Wallahi babu wanda ya isa ya yi musu wani abu sai abin da Allah ya so. Kuma a ci gaba da yin alkunutun nan suna ta bayyana. Manafakai wa'anda sun ka boye munafirci cikin zukatansu suna ta bayyana. Ku ci gaba da alkunutu yana aiki. Duk wanda yake doke da ranar niyya cikin zuciyar shi a Nijar, Allah Ubangiji ya sa ya bayyana. Manafakai sun sako kayan mata saboda su yi wata zamba ta Allah ba ta ku ba, da ku da wa'anda sun ka saku wannan aiki. Sun aza za su yi abin da sun ka ga dama, sun mance da cewa al'ummar Nijar sun rage sun ce Allah. Duk wanda ya riga ya ce Allah ba abin da za ka mai sai dai bakin ciki ya kashe ka. Manafakai